Maman busy. Maman busy, smile now. Maman busy, I love you. What? I swear, if I lose you, I'll go hug transformer. JJ, Harun, transformer nyare saka. Wallahi, me if I lose you, I go me transformer wallahi. Hala. Wallahi. Kana son mu da yawa. Wallahi. When you're very busy. Daddy say kaje. See, you don't die, you don't let me. I go kill myself today. I go kill myself. Sorry. Why Maman busy? I love Maman busy. I don't die. Hey, sorry. You don't die, oh. I go kill myself today. No. I go kill myself tomorrow. No, I go kill myself next week. Sorry, Yarbawa. No. Daga takar tsutsu. Wai me yake cewa ne? Ka san ni ba iya yaran su ne ba fa. Wallahi Mado. Wai cewa ke zai kashe kansa yau. Zai kashe kansa gobe. To ka Zai kashe kansa jibi. To ka gaya masa a cikin ƴaƴanmu na Hausawa. Zan zaba masa wata. Wetin dey talk? This man talk. Another one. Another wife. Yes. Another yarinya. Wallahi. You go give me yarinya. Ga ta fara. Ga ta mai kyau. Ga ta sulluɗaɗiya. Hala. Allah wallahi. Dogo feri mai kyau. Yes. Amma yana da tambaya. So nawa yana siya bisi a rana? So 3. Da safe rabin kwano. Yes. Da rana rabin kwano. Da daddare rabin kwano. Ya rabin kwano ya si ka dani ko Adam. Kwano ɗaiɗai. Da safe kwano ɗaya. Da rana kwano ɗaya. Da daddare kwano ɗaya. Idan ka lissafa so 10 kwano nawa kenan? Kwano 30. Kwano kenan. Mama bisi ya su sai mu ya mutu. Ya su sai mu da kai ne da ba za ka si kwano 3 ba ma kana 30. Amma yanzu ka tafi ya samu wani baya zuwa ta. Yeah? Ya ce ba. What?